Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da waraka. Barkanmu da sake kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa TV, tashar da kan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da duniya baki daya. Sai dai karka manta mai sauraro ka danna mana alamu subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da labarinmu da zarar mun dora. Mun gode. Bam ya fashe a jihar Kaduna da ke Najeriya, yara 7 sun jikkata. Rahotanni daga jihar Kaduna da ke Najeriya sun ce an samu fashewar bam a unguwar Mangoro da ke karamar hukumar Igabi, kuma wasu yara 7 sun jikkata da samun raunuka masu tsanani a jikinsu, ta yadda a yanzu suna halin rai kwakwai mutu kwakwai a asibitocin da suke karamar hukumar da kuma makusantansu. Kwamishinan tsaro na jihar wato Samuel Arwunne ya tabbatar da hakan, inda ya shaidawa manema labarai gami da Hausa TV cewa bom ɗin ya fashe ne a safiyar ranar yau. Kar ka manta mai sauraro ka ci gaba da kasancewa da mu, wannan takaitattun labarai ne muka kawo maka, sannan ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da waraka. Barkanmu da sake kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa TV, tashar da kan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da duniya baki daya. Sai dai karka manta mai sauraro ka danna mana alamu subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da labarinmu da zarar mun dora. Mun gode. Bam ya fashe a jihar